Allahu Akbar. Falalu A. Ɗorayi ya ƙara da cewa rasuwar Saratu Gidado a masana'antar Kannywood ta taɓa su sosai. Falalu A. Ɗorayi ya ce mutuwar Saratu Daso an samu gibi a masana'antar Kannywood. Ya ƙara da cewa ba ya jin an samu wanda yake irin abin da take yi. Ya ce Saratu mutuniyar kirki ce, sau ɗaya ka taɓa aiki da ita sai ka ji daɗi, kuma tana da zumunci. In ba ta kira ka a waya ba za ta yi maka mesej na barka da juma'a, ko kuma haka kawai ta taɓo ka a waya ta tambaye ka kwana biyu. Duk wanda ya san Daso da wannan hali ya san ta. Ya ce dole mutuwar Daso ta taɓa shi. Ya ƙara da cewa a Kannywood an yi mutuwa sosai amma ba ta taɓa shi. An gama nishaɗi da ita ta tafi gida, washegari sai ta rasu. Ya ce kowa ya san tana da abun dariya. Ya ce Saratu kuma tana kammala aikin Naziru Sharif dariya. Ya ce Saratu tana kama da Nasiru Sharif Momo wajen cika alƙawari. Ba za ta taɓa maka kuɗi ba har sai ta kammala aikin.